Alhamdulillah. Aka ce bukatar maje haji sallah. Ita ce amaryata wadda aka daura mana aure. Ita ce wadda aka daura maka auren da ita yau? Ras. Wannan jaririya? Ta tambaye ki ke jaririya. A wurin ka mana ni jaririya ce tunda zaka shagwaba na ka tarayya na har ma ka goya ni. Rika mani da. Mijin yarinya. Ya ke tauraruwa mai haske ta gabas. Ya ke rangwade ya iya. Ruwan bazara. Ya zuba a cikin kogi. Ai kai naka duk da Hausa kai. Ai na fi son yanzu kana kirana da irin su Honey, Johnny da sauransu. Hollywood, Bollywood, Candywood. Bye bye. Bye. Ban haka. Ai, da mutane ne anan? Lokacin abu a yi shi. Lokaci ake sallata. Idan ya wuce sai ramko. Assalamu alaikum. Ke ba kya ganin mutane ne an shigo ba gaisuwa ba komai kin zauna haka. Daga ita dubi dan Allah da Annabi sai cingar take ci tana basbas kika ce tafi sako daga gada. Kai, wannan yarinya da kake kallo fa matan mahaifinka ce. 1007 Entertainment ke gabatar muku da wani ango na ban mamaki. Karamar yarinya aka minci ja. Ai mutum zai dauko abu ai dauko kanta meme amma ya ka dauko abinda sai ana karamar umma. A fitowarsu ta farko kuma a shirinsu na farko. Duk albarka da ke tare da ke. Ina kwashe maka su. Ki hakuri. Kawon ka ake da ta kake bata hakuri. Ka za ka durkusa ka bata hakuri. Kamar ya. To ba za ka yi ba? Ni sai in fanshe. Ki hakuri umma. Mijin yarinya. Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin din nan? Wani ya ma sunan shi? Ce mashi mai suna na da kike kira. Wani sweet kaji? Allah ya isa tsakanina da ke. Baby sai ka dawo. Shin waraka aka samu ko dagula al'amura? Sannan kuma tsofaffi sun ba kirga wa'anda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho kuma kai ma tsoho bane. Kwawa da kai baka san soyayya bane? Kai! Soyayya gaskiya ce. Daga nan habbin nan sun zaka iya zuwa. Ga Alhaji ga Hajiya ga kuma dan yarinya. Zan baka kuɗin ka. Kishiyoyin juna ne amma hatimin nasara ya sa sun zamto abokan cin mushi. Mijin yarinya. Ya zaka bani alawa kaman zaka bani magani. Ya Aliyu umma. Na ji daɗi ka san akwai daɗi ɗaya kira da uwarsa umma. Ka san an ce aka dafa kan yaro yana albarka. Kin ga zai yi albarka kenan tunda jatumarsa ta taɓa kansa. Duk mijin da iya ta aura ba bane. Yace a wannan mota babba haka? Bashir baka ga kawayena bane ba za ka gaida su ba? Na wuni ku. Kenan ladabin da kake mun ba za ka iya wa kawayena ba. Na wuni ku. Mijin yarinya labari da kuma tsara shi Yakubu Yamukumo. 300 cip sun cika ko 20 ban taɓa riƙiya ba a rayuwata. Ta shiga uku abba wallahi in kin ganshi ko ke ya haife. Ke fato mai kika gaya masa? Na kore shi. Yau sai ka haifi ɗa ne bakin ciki? Shiryawa Naziru dan Hajiya. Mijin yarinya. Oh my god, Alhaji dan Allah mu tafi mana. Wallahi zan dalla miki mali. Ni zaki mana Alhaji. Kana ji a gaban ka tana cewa ta mare ni wallahi Alhaji sai dai ni ka sake ni. In sake ki ko dai in sake ki. Ba da umarni Ali Gwamzak. To kina da saki uku. To me ya zafi kuma Alhaji? Me kake kika yi magana? Ke ma mai yin shirin ki je da guda uku.